Biganas Record Studio. Bikin maulidin Ahmad yau ne watan haihuwar nan. Muna soyuwa domin Allah watan arzikin nan. Muna ambatan ni'imomin nan dare safiyar nan. Muna yin salati gun manzo tsawon rayuwar nan. Muna taimu gun mai hadarar da farar sabin nan. Wanzu haɗe ta gaba ka tuwar baran nan. Izina mu dinka din shauki na san annabin nan. Mata ku fara din lalle hijabi yana nan. Birni da ƙauye mitawa ta saukar sabin nan. Tutar muna a hannun dama da sunan sabin nan. Kore na kyalle mun daura da sunan sabin nan. Labbai ga murya ke ta faɗa ga manzo a nan. Malakai da ma har rauhani suna gumuran nan. Har wawar dan fatarwa da tsuntsu suna nan. Ranar ma'aiki har saba suna gumuran nan. Na batulin da yayanta suna gumusan nan. Marhaban bika ya sayyidina Muhammadun sallallahu alaihi wa ala alika wa sallim. Assalamu alayka ya Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alika wa sallim. Assalamu alayka ya Nabiyullahi sallallahu alaihi wa ala alika wa sallim. Assalamu alayka ya Habibullahi sallallahu alaihi wa ala alika wa sallim. Assalamu alayka ya Safwatullahi sallallahu alaihi wa ala alika wa sallim. Assalamu alayka ya Rahmatullahi sallallahu alaihi wa ala alika wa sallim. Assalamu alayka ya man ittadaruhullahu sallallahu alaihi wa ala alika wa sallim. Assalamu alayka ya Khairatullahi sallallahu alaihi wa ala alika wa sallim. Assalamu alayka ya Rasul Rabbil Alamin sallallahu alaihi wa ala alika wa sallim. Assalamu alayka ya Katimul Nabiyyin wal Mursalin sallallahu alaihi wa ala alika wa sallim. Al-madad ya Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alika wa sallim. Rannan muna kan mota har da doki a rannan. Wasu na a kayan mashin har da keke a rannan. Wai ina masoya al'arabi ku taro a rannan. Ba ma fushi in ka gan mu fara tana nan. komai kai mana mun yabe a dan annabin nan mu san sa ne addinin mu kamar lamarin nan sojan ka ne ya al'arabi yana sallamar nan Mahmud na san ka amsa kamar lamarin nan ranar biki ana auren ka ka shayar aran nan sai gashi yau na ma'aikin mu ka boye aran nan me za mu ce maka ya bawa da kin maulidin nan hakan bai ishe gaba kai suka akan maulidin nan ƙaunarsa ce ta rage fa a yau da begen sani nan sallah da baka garanti ko dai kyau a sannan sojan ma'aiki na ta kira akan maulidin nan shi ne kaɗai tsira fa yau ka sani a rannan me san ma'aiki ya dace ku bar yin musun nan me kinsa aisi nan ne ku mance shi wannan wani sai ka gan shi gidan gala yana yin rawar nan in ka ce su zo gun mauludi da zagi a rannan su ce maka wai kai dan bid'a su zage ka sannan bayan muna sallah azumi zikirin muna nan ki da san ma'aiki zana mace a gaban sa kenan a fage na sannurin zaki muna kan gaban nan in ka dara ni gida da kuɗi ka je duk a wannan amma
daren da wannan. Me kai wa manzo ya bawa watan maulidin nan, a wata na haifar me farala rahamar sa'in nan. Ba a garatan yin barci dare safiyar nan, ka biyo dare ka cike buri sanadin watan nan. Lale da kai sirrin Allah masoyinsa kenan, lale da kai sirrin malakai da Allah su nan, lale da kai farkon rama silar samuwar nan, lale da kai dan Aminatu jinin Hashimin nan, lale da kai duk mai san ka yana san mu kenan. Lale ina maka almahari ga darar Suleiman, lale masoyin okasha kamil lamanin nan, lale da kai mai yin kyauta da aljanna din nan, lale da kai ainin zati safiyun tana nan, lale da kai mai dan aika Jibril kenan, lale da farkon annabta manzon mu kenan, lalai da mai iya juya fari da kore a sannan. Ni nan na tsaye da rubutun nan bikin maulidin nan, ku kashe hakikar sunana ka ji mai jiyar nan. Me san ganin waƙoƙinmu a YouTube tana nan, na jamul guda je kai satin ka duba suna nan. Me san ganin mu ya zo keji kullum muna nan, leƙa gidan Sheikh Al-Mansur madadin mudin nan, sarki cikin tafiyar Allah da san annabin nan. Barka da kai ya Sheikh Ahmad Rufa'i yana nan, naɗa da jikan Fatimatu Sharif Ali kenan, Prince ko na ce Abdul Malik cikin baitukan nan, da umansa yar kausin zaman kuma halin nan, da nazifi wanda yake sulata masoyin mubin nan. Sojan ka ne ya manzo na yake baitukan nan, ka saka ta duk ta ishe kowa a duk zamanin nan, sannan ka sa wa dukan ruhi su so baitukan nan. Ka kiran Madina na zo manzo na yo gaisuwar nan. Duk jin zamani Allah ka bar mu da san Annabi alaihi salam. Bigger Nas Record Studio.